wannan shine farkon sako wanda zan kawo muna a cikin wannan shekara na 2026. Sakamakon haka na yi tunani bari na gabatar muna ka'idodi wanda za mu rike su wurin takawa a cikin wannan shekara. Akwai wasu ka'idodi guda 3 wanda na zaƙulo su can a cikin rayuwar manzon sira sallallahu alaihi wasallam. Wannan ka'idodin sun taimaka wa manzon Allah wurin cin galaba da nasara akan makiyarsa. Sun taimaka masa wurin zamtowa mutumin da babu yanda aka yi da shi, sai dai a ganshi yana yi gaba, sai dai a ganshi yana yin nesa. Makiyarsa sai dai su ganshi can amma ba su yi shi kasa ba. Wannan ka'idodin nake son na gabatar muna a cikin wannan bidiyo. Wani ka'idodi ne? Mu saurara. Dukkaninmu mun san cewa manzon sira sallallahu alaihi wasallama da ya so mu kai sako, mutane da yawa ne ba su son su gan ya kai labari. Mutane da yawa ne suke son su gan ya daina yin abin da yake yi. Mutane da yawa ne suka gan abin da zai iya zamtowa nan gaba, amma ba su son su gan ya kai ma wannan manufar. Sakamakon haka, makiyarsa sun yi iya bakin kokarinsu domin su gan sun bar ya daina yin wannan abin. Sun gwada hanyoyi mabambanta, amma akwai wata hanyar da suka gwada wanda wannan hanyar tarko ne. Yawancinmu muna fadawa a ciki, kuma yawancin mutane suna fadawa a cikin wannan tarko. Mun san labarin lokacin nan da suka aiko wani mutum wurin manzon Allah, suka ce masa, ka je ka ce masa, idan ya yadda ya jingine wannan sakon nashi gefe, ga abubuwan da za mu yi masa. Idan dukiya yake so, za mu bari ya zamto hamshakin mai kudi, zai iya fin mu dukiya a wannan kasar. Idan mata yake so, za mu ba shi mata kyawawa, za mu bari ya auri matar da sun fi matayenmu kyau ma gaba ɗaya. Idan mulki yake so, za mu bari ya zamto wani mutum mai mukami, za mu ba shi mukami, za mu ba shi position, za mu bari ya zamto wani babban mutum. Wannan abin tarko ne. Sun yi wa manzon Allah tarko, suka aiko mutum mai zakin baki, ya zo ya kawata wa manzon Allah wannan proposal ɗin, sai ya shimfida gaban manzon Allah. Kuɗi, mulki, mata, wani mutum namiji mai kuruciya zai iya bai fada a cikin wannan tarko ba. Babban tarko ne wanda yawancin mutane mukan fada ciki. Mutanen da suka sa abu gabansu, suke da abu mai kyau, suke da future, bright future, su ne suke iya fadawa cikin wannan tarkon. Amma wannan tarkon makiyanka suke iya su tsara maka wannan tarkon. Nan nike son ka dau karatu. Manzon Allah da aka zayyana masa wannan tarkon, sai ya ce musu, wannan abubuwan nan da kuke neman ku bani, ba na so. Ya yi rejecting abubuwan gaba ɗaya. Ya yi rejecting kuɗin da suka bashi. Ya yi rejecting matan da suke bashi. Ya yi rejecting mulkin da suke bashi. Sabida ya san abin da ya sa gaba, ya san abin da zai iya zamtowa nan ga zuwa gaba. Vision ɗinsa ya yi clear, ya mai da hankali. Ga ka'idodin da nake son mu dauka a cikin wannan abin da ya faru. Ka'ida ta farko, mutum dole ka zamto stubborn, ka zamto mai naciya akan abin da kake so a rayuwa. Idan ka riga ka zauna, ka yi wahala ka tantance, ka gano cewa ga talentin da Ubangiji ya bani, ga irin tsarin da Allah ya saranta min a rayuwa, ga irin takuna a rayuwa, ga irin abin da nake nema a rayuwa. Dole ya kamata ka zamto stubborn, ya kamata ka zamto mai naciya akan wannan. Me yasa kake bukatar naciya a duk lokacin da ka so mu tattakawa kake neman mafitar rayuwa? Sabida na farko, akwai mutanen da za su yi maka dariya. Mutane ne da idan sun bude hakwaransu suna yi maka dariya, za su bari ka ji kamar shirme kake yi, za su bari ka ji kamar abin da kake neman nan ba abin samu ba ne. Hanyar da kake bi hanyar mahaukata ne, babu wani abu mai ingancin da zai fito daga wannan hanyar. Za su bari ka rena da kakka. Kana bukatar ka zamto mai naciya. Idan ba ka haɗu da masu yi maka dariya ba, za ka haɗu da masu rena maka takunka a rayuwa. Su ne mutanen da za su nemi su karya maka gwiwa. Su ne mutanen da za su bari ka raina da kanka. Idan ba ka haɗu da su ba, za ka haɗu da mutanen da za su kawo maka duka, mutanen da za su kawo maka tsuka. Su ne mutanen da za su yi maka fito na fito, su yake ka a lokacin da kake takawa. Idan ba ka haɗu da su ba, za ka haɗu da mutanen da za su zayyana maka abin da zai kwace hankalinka daga abin da kake so.
Dole mutum ya kamata ka zamto mai naciya, ya kamata ka zamto stubborn person. Idan ka sa abu gaba, ka ce ga abin da nake so a rayuwa. Muddin ka riga ka tantance, ka yi nazari, ka sa kafa, ka gano cewa wannan hanya ita ce abin da kake nema a rayuwa. Kana bukatar naciya, kamar irin yadda manzon Allah ya nace kan da'awarsa, kana bukatar naciya. Ka'ida ta biyu, kada ka karbi kyauta daga makiyinka. Dole ya kamata ka fahimci manufan makiyinka. Dole ya kamata ka fahimci cewa kukanka yana sa masa farha ne, kuma farharka bakin cikinsa ne. To me zai sa ya kawo maka kyauta? Ga abin da nake kira kyautan shaiɗan. A duk lokacin da shaiɗani ya baka kyauta a rayuwa, ka tabbatar da cewa ya baka ne don ya hana ka babbar alkhairinka a rayuwa wanda ke gaba. Kagan akwai mutanen da suke iya su tantance, su yi nazari, su hango future ɗinmu. Yawancin mutane, musamman waɗanda ba su son mu kai labari, suna iya su gan takunmu, suna iya su ga takunka, su gan cewa kai idan ka ci gaba da takawa irin haka, ga irin albarkan da ke jiranka a rayuwarka. Za ka zamto babban mutum, za ka yi wani nasara a rayuwarka, za ka garbi wani alkhairi mai girma a rayuwarka. Yaya da su yi su kau da wannan? Sai su kawo maka kyautan shaiɗan. Wannan kyautan shaiɗan, yi tunani a lokacin da Allah ya ba annabi Adam da nana Hawwa aljanna. Babban wuri ne da idan sun kwantar da hankalinsu za su yi rayuwarsu har abadar, ba za su taba gajiya ba, ba za su taba wahala ba, ba za su taba zub da zufa ko su yi hawaye ba. Amma ga abin da shaidani ya ba su iccen da Allah ya hana su, amma ba su fahimci cewa wannan kyauta ce daga mutumin da bai son su da alkhairi ba. Me ya faru da suka ci wannan iccen? Sai suka rasa babban abin da suke nema a rayuwarsu. Wannan shi nake kira kyautan shaiɗan. Kyautar shaiɗan duk lokacin da ya shigo rayuwanka har ka karbe shi, kana rasa babban abin da kake bukata a rayuwa ne. Ya kyautan shaiɗan yake? Idan ya shigo rayuwarka, kai sai hakan nan sai ya kawo kyalkyali a rayuwarka. Kai sai hakan nan sai ka rinka dariya. Kai sai hakan nan sai ka gan ka so mu samu wasu abubuwa a rayuwarka, abubuwan da ba ka neme su ba, abubuwan da ba ka yi wahala wurin neman su ba. Amma ga matsalar, baya inganta rayuwarka, baya bar ka koyu abu, baya bar ka inganta matsayinka da fahimtarka a rayuwa. A waye gari sai ka gan kyautan ya gushe, ka ɓata lokaci a kai, sai ka gan ina ma akalarka a rayuwa take. Kyautar shaiɗan yana zuwa da zakinsa, kana karba sai ka gan ka rasa akalarka, ya kwace hankalinka daga manufarka, sai ka gan ka rasa manufarka, kuma abin da ya baka cikin lokaci kankani sai ka gan ka rasa shi. Ta haka ka'ida, kada ka karbi kyauta daga makiyinka. Idan ka karbi kyauta daga makiyinka, tamkar kana karban kyautan shaidani ne, zai kwace maka albarkanka nan ga zuwa gaba. Wannan shi yasa manzon Allah da suka bashi mata, suka bashi mulki, suka bashi dukiya, ya san ko su waye, makiyarsa ne. Shekaran jiya sun nemi su kau da shi, shekaran jiya sun ci mutuncinsa, jiya din nan sun nemi su kawo masa farmaki. To me ya canza ne yanzu suke son su bashi alkhairin rayuwa? Ba komai ya canza ba, sun gwada ne sun kasa, sun rasa ya za su fito masa, sai suka zayyana tarko, su bashi kyautan shaiɗan. Idan makiyinka ya kawo maka kyauta ya baka, ka yi tunani sau biyu, zai iya zamtowa kyautan shaiɗan. Kana kwankwada, za ka rasa akalarka, ka rasa babban alkhairin da ke gabarka. Ta haka ka'ida, kada ka karbi kyautan shaiɗan, kada ka karbi kyauta daga makiyinka. Ka'ida ta uku, kada ka sayar da rayuwarka da futureka akan wasu abubuwan da ba su taka kara sun karya ba. Yi tunani mana, me zai faru da ce manzon Allah ya karbi wannan mulkin ne? Ba zai taba zamtowa manzo ba kenan. Ba zai zamto manzon da zai ceci duk duniya a lokacin shi ba. Da ce ya karbi wannan abin da suke bashi, ba zai hau mala'ika har ya je sama gun Ubangiji ba. Ba zai tattara Kur'anin da har wa yau ana karantawa ba. Da ce manzon Allah ya karbi waɗannan abubuwan da suke bashi, manya-manyan abubuwan da ya faru da shi gaba, ba zai taba faruwa da shi ba. Ba zai mallaki Makka ba, ba zai mallaki Madina ba, ba zai ci arna yaki ba, ba zai zamto shugaban duniya ba, ba zai assasa wannan hanyar rayuwar da har wa yau dubannin mutane ke kai ba. Da ce ya karbi abin da suka bashi ne, da zai sayar da babban future ɗinsa akan wasu abubuwan da ba su taka kara sun karya ba. Ta haka ga abin da ya kamata ka fahimci, lokacin da kake wahala, kake takawa,
kake neman ka kai wata gaba a rayuwarka. Akwai mutanen da ke zuwa da dukiyarsu su sai lokacinka. Lokacinka nan idan sun sai shi, za su bari ka manta da abin da kake nema a rayuwa. Za ka daina koyon abu, za ka daina tsaranta rayuwarka. Sun tun riga sun sai lokacinka. Tun safe har tsakiyar dare, hankalinka nasu ne, lokacinka nasu ne, famanka nasu ne, ba za su taba baka wani dama domin ka inganta rayuwarka ba. Za su rinka baka wasu 'yan canji domin ka rinka sin wasu abubuwa 'yan kanana da su. Idan baka da zurfin tunani, sai ka gan gaba dai kamar ka samu kuɗi, amma ka rasa future ɗinka. Duk mutumin da ke wannan ya sayar da futurensa kenan da wasu abubuwan da ba su taka kara sun karya ba. Da za ka yi hakuri, ka kau da ido daga irin waɗannan abubuwan da ake yi, da za ka fahimci cewa waɗannan mutanen babbar illa suke yi maka. Ba ka hankarowa, sai lokaci ya kwace, za ka gan gaba dai ka ɓata lokaci a cikin bautarsu. Mutane kenan da sun bar ka sayar da futurenka da wasu 'yar canjin da ba su taka kara sun karya ba. Ta haka, waɗannan su ne ka'idodi masu tsada wanda na dau daga cikin abubuwan da ya faru da manzon Allah a lokacin da aka zo aka zayyana masa wannan tarkon. Da farko, ka zamto mai naciya idan ka mai da hankali gurin neman nasarar rayuwarka. Kada ka bar a yi hankalinka dama a yi ta hagu. Ka zamto mai naciya. Be stubborn on your goal. Sa'annan abu na biyu, kada ka karbi kyauta daga makiyinka. Ba alkhairi yake nema maka ba. Kyautar shaiɗan yana hana ka samun babban nasarar rayuwarka mai. Kada ka taba yadda da shaiɗan idan ya baka kyauta. Abu na uku, kada ka taba sayar da future ɗinka da wasu abubuwan da ba su taka kara sun karya ba. Ba ka sanin illan da mutane suka yi maka a lokacin da suke baka wani 'yan canji kana sayan musu lokacinka. Sai lokaci ya kwashe, za ka gane cewa ka yi wa kanka. Ka'idodi ne na manzon sira sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan a wannan shekara na 2026 za mu iya murke su domin neman nasarar rayuwarmu. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.